wanda ya zo ya dinga ya sha baya ɗaya ba ɗaya ba su Kwantar da hankalin
su buɗe wajen su buɗe wajen fito wajen fito sarki Allah su buɗe mana wuri kai koma baya koma sarki magajin aska jikan magajin aska na je ga gidan su a ɗaukin yaro na je doguwar doro a gidan mota kwashe ta mai gida da wasai ne
ina da sarki ƙwarai mai hai soke yaran nan wale soke yi wale kai da ya tafiya kwantar da hankalinka yaro Ina kawo ku yana gudun mana.